Ita kuwa matar gwamnan Kano Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta yi saurin canza zancenta na farko akan wanda zai gaji mijin nata bayan ya gama mulki. Wakilinmu Abu Hamad ya haɗa mana rahoto na musamman. Matar gwamnan jihar Kano ta janye magana da ta yi na cewar Murtala Silangaro ne zai gaji gwamnan jihar Kano. Hafsa Abdullahi Ganduje dai ta janye wannan maganar ne yayin da jama'a suke ta cece kuce saboda maganar da ta yi. An jiyo gwaggon dai tana janye wannan magana ne a gidan rediyo na Express Kano a cikin wani shiri na siyasa mai suna Ido ba Mudu ba. Gwaggon dai ta ce babu wani wanda ya san wa zai zama gwamna ko shugaban ƙasa sai Allah. Akan hakan na samu tattaunawa da Musa Muhammad MZ wani mai shirshi akan al'amuran yau da kullum domin ya fayyace mana irin abin da Hajiya Gwaggon ta faɗa. To a gaskiya matar gwamnan jihar Kano Hajiya Gwaggo ta yi ne dama saboda dama can suna kishi za su fitar da ɗan takara. To ta yi binne ne a idon fakara ba don komai ba illa don su ta fito ta nuna abin da mai gidanta yake nufi. Ma'ana mai gidanta dama shi dai wannan ɗan takara wanda suke so su tsaye da dama yaran su ne yana musu ladabi da biyayya. Hakan kuma da ta yi gaskiya ba mu ga aibu ba gaskiya mu a ganin mu. Amma ba mu sani ba ko al'umma na tattaunawa akan hakan saboda kasan duniya da yawa kuma al'umma kowa yana hasashensa ne ga wanda za a fitar a gwamnati. To amma kuma duk da dai ya zama to cewa gwamna shi yake fitar da dan takara ya bashi. Sai dai mutane suna ganin dama can sun fitar da dan takara kawai Allah ne ya matsa bakinta har ta fito ta bayyana jama'a cewa sun fitar da dan takara. Karshen wannan rahoto kenan. To a gaida Abu Hamad da kokari. Masu saurare, domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci, za ku yi subscribing tashar mu ta Duniyar Labarai.